garin nan fa wallahi kudi babu gaba daya, an rasa wani harka ma za a samu fara da gaba daya kudi ba ya samu, mun shiga wani yanayi gaba daya. Wannan lokaci namu next level muke, kowa ana watan neman uban kan nan aiki fa sai ya hankali. Wani kai kuma yayi rakwasha nake gaya ma, ni kaina za ka kai guguwa kaina wallahi nake gaya ma, gaba daya na rasta ya za yi amma ba komai, za mu bar wa Allah komai. Allah ka so yi mafi alkhairi kawai, Allah ya samu dace kawai. kawai a samu kowane irin hali ko kudi ya shigo. Allah ba ka ce kai kafi mu uwa mace da an matsi guys ya garin ne kuma dai kadda tana buga ku to ai akwai gara basa yanzu ya dai kuna so a gwada muku ne to me biya ne kawo naka Allah guda ka ne to garre mu gwada wani abu mu gani. garre mu gwada dai me biyar ya kawo mu gwada wani abu me biyar ya kawo. Musa kai baba a da harkan nan yana yi ba kai ku tsaya ba a da harkan nan tana yi wa ni ma ga tawa Allah kai baba harkan nan ba tana yi wa ne baba to wala ba ya ko na ba baba da ko a da harkan tana yi wa kudi haka haka ka ce arziki ne da yawa dole za a yi juya a gabaya ko a Najeriya ba a samun kuɗi da sai. Ada musu gabar ne wajen musulman lada ne. A juya. Dole za mu kalli gabar. Ai dole ya mana za mu kalli gabar. Juya. Ba wani abin da za a ƙara musu wannan. Wannan ɗin ma ya isa ko goma ka samu alhamdulillah. Ya samu kuɗi ba. Sanya barin cin dan waken nan kuma an ta luma ne.